Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin koyar da ilimin kwamfuta da harshen Hausa. Ni ce taku Hafsat Muhammad Ibrahim, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Kar ku manta, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. In ba ku manta ba, muna cikin darasinmu na hanyoyin sadarwa. Hanyoyin sadarwa, menene ita? Menene amfaninta? Sannan kuma, me yasa ake amfani da ita? Abin da za mu yi kenan a wannan makon. Mun ce ita hanyoyin sadarwa hanya ce wanda ake haɗa kwamfuta da kwamfuta domin su raba ko kuma su aika saƙonni ma juna, ba tare da mun yi amfani da flash ba ko wani hard drive ba. To ita amfanin sadarwa, sadarwa ya kawo mana sauƙi sosai a rayuwarmu da kuma harkokinmu na yau da kullum. Sannan sadarwa ba dole sai da kwamfuta kawai ba, a'a, a wayoyinmu ma muna amfani da hanyoyin sadarwa. Saboda in ba ku misali, yanzu kana nan a Kaduna, akwai saƙon da kake so ka bada a Abuja, wata saƙo ce ta magana ko kuma ta wani takardu da kake so kai printing. Printing takardar nan sannan ka ɗauke ta ka kai ta Abuja, ka ga aiki ne kuma sannan ya ci maka lokaci. Amma yanzu sadarwa ya zo mana, za ka yi shi cikin sauƙi, daga wayarka kawai za ka iya aika shi a Abuja ba tare da sai kana gurin ba. Sannan ga wata misali, yanzu ma'aikatar da kake aiki, kamar 10-story building, kai kana ƙasa sannan oganka yana ƙarshe, ya baka wasu document da za ka yi mai typing sannan kai printing ka kai mishi. Ka gama typing ka yi printing sannan ka ɗauke su ka kai mishi sama, ka gani wannan aiki ne mai wuya. Amma amfani da hanyoyin sadarwa, idan kai gama wannan typing ɗin kawai za ka aje shi a kwamfutanka ne, shi kuma daga office ɗin shi yana buɗe kwamfutan shi zai shiga cikin kwamfutanka ya ɗauka wannan document ɗin. Ka ga wani hanya mai sauƙi kenan. Ba dole sai a Najeriya ba, daga nan Najeriya za ka iya aika abubuwa ƙasashe daban-daban a duniya. Hanyoyin sadarwa yana da amfani matuƙa sosai. To ya ake aiwatar da wannan sadarwar? Ya mutum zai iya aiwatar da shi a cikin kamfanin shi ko a ma'aikata ko a makaranta? Ku biyo mu shiri na gaba. Za mu tara da ku daga inda muka tsaya. Za mu shiga hanyoyin sadarwa ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, saboda ku gane mecece ita wannan sadarwa. Na gode.